Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Mutanen. Ya ke ni kace ana nan ana fita. Kai ya ne ina zaka zauna wai? Ina ka ba ku bani gurin mana. Ba baka san babu kyau a gefe mana. Kuma haka ne. Sai dan duba ma ke. Duba ya kan ma sai ne. Ana tare ai. Ma dan yayin nan ne yake nan. Muna nan kawai ƙarya da mu mutane. Wallahi garin ne ya dau zafi komai ya yi. Wani kasan da ya zo nan mun gidan nan. Hello? Yawwa. Ba ma san shirme. Yanzu ma na mai magana. Ya turo min da miliyan 39 yanzu haka. Allah ya kwace mu. Yawwa Ismail ba? Ka tura mai da kyautan miliyan 20. Kai kudin nan ma da nake ji ma anya. Ka san saboda me nace ka tura mai miliyan 20? Sai ka fada. Saboda ya ziyarci mama na ne kawai nace ka tura mai. Wannan alhaji ne. Mu wannan waje kan ma kila kudi da. Yawwa yanzu haka ma na an so miliyan 39. Ya an so sa. Wannan da gaske yake. Amma ka san menene? Yawwa. Zan iya haɗuwa da irin masu kuɗin nan mun haɗa. Ku ci gaba da zamani ba da zamani. Wanda kana tunanin ƙarya yake. Ƙarya yake Allah rabu da shi matsayi. Ina jin ka yanzu kana can gurin? To shikenan bayawa. Yanzu kakka da miliyan 25 din nan ma zan turo ma ita yanzu nan ba tare da bata lokaci ba. Kai me aka? Wannan dama gaskiya yake ga mun ka gama wayan? Ina batirin wannan menene? Ha la ilaha illallah wannan me hukuncin mai ƙarya? To me yasa kuma zaka mana ƙarya? Da rana tsaka ka zo ka mana ƙarya. Ha la ilaha illallah. Da rana tsakan nan muna fama da talaucin mu. Ka zo ka mana ƙarya. A garzaya a danna mana subscribing a tashar mu mai suna Rabo TV, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa yanda daga mun sake za ku ji. Mun gode.